Jama'a mutanen kirki mutanen arziki assalamu alaikum everyone, ina fatan kuna lafiya. Yana mu kuzo mai kunun strawberry ya ibada. Allah ya amsa mana, Allah ya sa muna cikin yantattun bayi, amin. Da farko muna buƙatar mu yanyanka strawberry mu haka ƙanana, sai mu kawo shuga mu zuba mu ta jujjuyawa har sai ya fitar da ruwa da kan sha dan fara kauri. Shikenan sai ki kwashe wannan, kin gama wannan fatan sai ki aje shi a gefe. Sai ki samu madaran garin ki kwaba ko fresh milk in kina da shi sai ki zuba akan wuta. Sai ki kawo niƙaƙƙen strawberry kuma daban zaki naka strawberry ki da kika dan sa mishi ruwa kadan, ki zo ki zuba ki jujjuya. Yana tafasowa sai ki kawo sugar ki zuba, sai kuma ki kwaba corn flour sai ki zuba ko kuma flour sai ki zuba. Bayan kin zuba shi kenan sai ki dan bar shi ya huce. Ki samo cups din da ke so ki sa gashi nan ki zuba, ki garnishin da wancan da kika kwaba shi da sugar. Shikenan ki sa a fridge ya sanyi, a sha daɗi lafiya. Bye.